ko kwandala matsaya ta nemo gaba da baya da tijo wai da gaske kake ina maka zancen nan wai da gaske kake da tijo ina tabbatar maka da zancen nan a kun cuce ni na rantse da Allah kun cuce ni kun gama da ni tas kai baka tashi ka nema ba ubana baka takura mishi ya nema ba ba a bar mun gadon komai ba sai akuya ɗaya da bunsuru ɗaya ba gadon akuya ɗaya da bunsuru ɗaya ba gasa sana hayyafa ba albarkar da ta samu kake ɗiba kake kawo kasuwa wani albarka ne gata wani albarka suka yi abu shekara sama da 30 har yanzu ba su kai garke guda ba ba su saya min gida sun saya min mota ba ba su kai ni ingila na ga turawa ba tun da aka haife ni na farka na ganni muna ta garwaye tsakar gidan nan da ni da awaki na san cewa na kaɗe babu ni kawai babu labari gidan arziki yara ana haifansu su tashi suna rarrafe suna tsantan sweet da biskit suna kaiwa baki ni ban tashi na ga kuma ba sai awaki ina rarrafe suna bi na a baya ina cin kashi